This is crypto. This is fact crypto point. A yau zan nuna muku yadda ake sayin, yadda ake saye da sayar da coin a Trust Wallet. Kamar yadda kuka sani, ya kamata a ce duk wanda yake crypto yanzu ya kamata a ce yana da personal Binance application. Wannan shine Binance. Idan har baka da Binance application, ka duba description na wannan video a ƙasa, zan aje link da zaka je ka register. So na farko, idan ka gama setting Binance ɗinka, ka gama verification, idan kuma har verification na baka wahala, ka duba video da na dora. Na dora yanda za ku bi hanya mafi sauƙi ku verifying Binance account ɗinku. So bayan ka gama, bayan ka mallaki Trust Wallet ɗinka da Binance app ɗinka, ka yi P2P da komai, ka sai coin ɗin da zaka saya, ka zo idan ka danna withdraw, sai ka je Trust Wallet. Idan ka shiga Trust Wallet ɗinka kamar haka, idan ka shiga Trust Wallet ɗinka kamar haka, a ranar je na airdrop ɗina kamar haka, kun gan shi, sai za ka ga. Okay, to bari in shiga wanda yake da ɗan yawa magani, kamar in ce wannan, kamar wannan. Idan kuka shiga za ku ga akwai BNB, gashi a nan akwai BNB gashi, sannan kuma akwai Smart Chain gashi inda ni aro. To idan har za ka tura BNB, sai ka using Smart Chain wallet address PEP20 ke, sai ka danna receive kamar haka. Idan ka danna receive, sai ka copy. Idan ka copy, sai ka koma can Binance ɗinka da ka place withdrawal, sai ka paste, zai hito ma da PEP20 wallet. Sai ka sa amount, ka ga sun sa minimum withdrawal 0.01 ne minimum withdrawal. Idan shi za ka yi withdraw, shi kenan. Idan kuma ya fi haka, sai ka sa amount inda za ka withdraw. Idan ka sa ba tare da ɓata lokaci ba, zai sauka a Trust Wallet ɗinka. Zai sauka kamar haka. Idan ya sauka a Trust Wallet ɗinka, idan za ka sayi coin, duk coin ɗin da zan ba ku signal ɗin shi, zan aje contract address da za ku dinga using kuna saya. Sai ka zo nan dark browser, gashi inda zan yi aro yanzu nan gurin. Sai ka danna nan. Idan ka danna, sai ka yi scrolling haka, ga Pancake Swap, saboda ta Pancake Swap ake saya. Gashi inda ni aro, sai ka danna. Za ka iya buɗe ma, gashi yana buɗewa. So idan ya gama buɗewa, sai ku zo ku yi copy wannan contract address ɗin da na baku. Kamar misali, na baku wannan contract address ɗin, a layin ji a group ɗin ya copy ɗin shi. Amma a ce wannan contract address ɗin na coin ɗin yake. Amma a ce, sorry, yauwa, kamar wannan contract address gashi, kamar wannan haka. Sai ku copy contract address inda zan dora, misali na coin ɗin da za ka siya, ko kuma kai coin ɗin da kake so ka siya. Sai ka da Trust Wallet ɗinka. Idan ka da Trust Wallet ɗinka, tunda har siya za ka yi, so BNB zai zama a sama wannan. Wannan shi za ku bar shi a sama yadda yake, tunda har siya za ka yi. Wannan za ku bar shi. Idan kuka bar shi, sai ku zo nan ƙasa kuma, inda ya sa select a currency, sai ka danna. Wasu kan za ka iya searching ɗinsu su fito, wasu kuma ba za ka iya searching ba, sai ka yi pasting wannan contract address ɗin kamar haka. Kamar haka coin ɗin zai fito. Idan kuka yi pasting, kun ga ya fito, sai ka danna. Idan ka danna, sai ka zo ka sa amount nawa kake son siya. Idan na 0.01 ne, sai ka saka. Idan kuma na 0.1 kake son siya, sai ka danna. Kun fahimta? Idan kuka danna nan, inda ya samu insufficient, tunda bana da Smart Chain sosai, inda ya samu insufficient nan,
sai ku danna swap zai kai ku har inda za ku saya. Akwai wasu, akwai inda ake samun problem, wasu mutane suna complain kamar nan gurin, kamar nan gurin gurin oh sorry kamar nan gurin kamar nan gurin gurin slip ridge din nan gashi inda zan yi aro yanzu nan ta nan gurin inda ni aro sai ku danna nan idan kuka danna zai bude muku sai ku zo nan gurin inda zan yi aro yanzu nan gashi to a slip ridge in zai iya zo muku a 9 a 1 so idan kuka danna gurin swapping bai ba sai ku dawo slip ridge din idan a 10 ne ku sa 11 idan bi ba 12 13 ku dinga sa nan bobi har ku kun gani kaman da 19 slip ridge ne ke amfani so idan kuka yi haka shikenan kun sayi coin idan kuma za ku sayar coin din da za ku sayar zai zama sama idan za ku sayar kenan sai shi BNB ya zama kasa sai ku yi swapping idan ka gama idan har coin din ba a kunne yake ba sai ka dawo ta nan sai ka paste in contract address din idan ka paste in coin din zai fito ma in case of coin din bai fito ba sai ka danna add custom token sai ka zo nan gurin inda yake da Ethereum sai ka zo nan gurin oh sorry sai ka zo nan gurin inda yake da Ethereum network gashi sai ku danna shi idan kuka danna sai ku mayar da shi smart chain wannan kenan idan kuka mayar sai ku danna sai ku zo nan gurin paste gashi nan inda ni aro sai ku paste komai na coin din zai fito gashi sai ku danna don idan kuka danna don zai kai ku direct a coin din tunda na riga na saya kun ganawa so haka ake sai kuma haka ake share da coin a trust wallet please ku hit the subscribe button domin samun more videos da komai thank you